kai mun rage farashin ma 15,000 za a dinga aurarwa. 15,000 za a dinga aurar da 'yan mata da samari, mun rage farashin anan daga yau. Soyayya kawai da daɗin baki zai sa ka yi zina da yarinya, amma 15,000, 20,000 sadaki ba zai aurar ba. An sa sai an ganka da mota, sai an ganka da kaza. Bari in ba ku labarin wani yaro, wallahi na rantse muku da Allah da ni muka yi magana da shi, mun kai kusan awa 2 muna magana da shi da daddare, amma wayan lokacin ina Niyame. Ya ce min ya yi shekara 2 da ita suna tare suna soyayya, kuma yarinyar nan tana son shi yana son ta, sun juma kuma. To soyayya har ta kai ga yarinyar za ta iya zuwa ɗakinsa, kai ya ce wallahi ko baya nan, baya gida fa, yarinyar nan takan zo ta buɗe ɗakin shi ta zauna ta jira shi. Yar mutane ne fa, ba karuwa ba, da shi kaɗai take zina, tun ba ta san namiji ba, haka har ta san namiji. Yana zina da ita, yanzu ya ce wallahi tallahi so yake ya aure ta, iyayenta sun ki. Shi yana damuwa ne, yana ganin abun da ya mata in bai aure ta ba Allah ba zai bashi ba. Ce min yake wallahi malam ban san ya zan yi ba, ni wallahi ban shiga rayuwarta dan in cutar da ita ba, wallahi kaza da kaza. To iyayenta kuma sun ki, saboda shi tela ne, saboda shi keke napep yake tukawa. To ai masu keke napep din su suke rarakan 'ya'yanku, masu ƙananan ƙarfin su suke rarakan 'ya'yanku. An ƙi aurar da su, amma gashi ana abubuwan da ba shi ne ba a kansu. Yau ka je za ka nemi yarinya, za a duba me, ina motarka, kana da keke mai mashi, kana da salti ne, wani irin waya kake riƙewa? In ta shiga gida ta ce iPhone 13, 14, 16 yake riƙewa. Maman ta ce Allah, to wallahi za ku gani. To haka fa, to wannan abun da aka sanya aka ƙaƙaba don Allah ya za a yi